wayan lara wayo dan Allah dan annaba ka taimaka mun ka cire mun wannan abun ka cire mun wannan abun dan Allah kar ka ƙara ba hakuri in ba ka ba zan manna ma daya inji wayan lara hamu jeje jirzo ka dauke ni wani ya dauke hima na waye a dauke albuta kamarka continue wala ina zaka tafi don girman Allah kamar ni da wannan kayan don Allah kamar